Allahu kai ne gaba, kai ne kayo shugaba, karo basira na yau baiti gurin shugaba. Zan gaida mai ayyuka kunga dole ne na yi zuba, yau dole ne na gaisar da mazan kwarai shugaba, kuma kaf mu'azin mu ma ba mai kamar shugaba. Fatan mu Allahu dai ya daga ka ne can gaba, ya zana ɗauki mashin kuma babu mai nai gaba, sai na tsaya gaisuwa sannan nazarce gaba. Na gaida ke hajjiyar mu mahaifiyar shugaba, tunda dan giza na wake sunan ki ne kan gaba. Wallahi da babu ke fada yanzu ba shugaba, na sauke kai na kasa da isar ki zanai gaba. Mahaifiyar shugaba in ka ganta sak shugaba, ta bashi tarbiyya ne ya zamo maceci gaba. A cikin dare safiya a Kaduna kai ne gaba, aiki yake shugaba ladansa kuma na gaba. Gaskiya guda ɗaya ce kai ne kaɗai shugaba.